zango daga kamfanin 2FX production wanda aka yi amfani da al'adu daban-daban a cikin sa al'adar malam bahaushe fulfulde ibo da kuma yoruba kuma an yi amfani ne da yarukan hausa da turanci Hakika film din gidan danja an yi amfani da hikima basira da kwarewa a cikin sa tare da kwararrun ma'aikata da kuma ingantattun kayan aiki Film din gidan danja ya hada manya-manyan jarumai waɗanda aka dade ana damawa da su a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood Daga cikin jaruman akwai Sani Musa Danja, Yakub Muhammad, Sani Ma'azu, Saratu Gidado, Maryam Boot, Amal Umar, Aisha Humaira, Umar Gombe, Abdullahi Amdaz, da kuma da dama daga cikin fitattun jarumai daga arewaci da kudancin Najeriya. Sani Musa Danja shine mashirin film din gidan Danja, yayin da Yakub Muhammad ya zamo mai bada umarni. Yanzu haka dai ana ci gaba da daukan wannan kayataccen film din mai suna Gidan Danja. Zango daga kamfanin 2FX production wanda aka yi amfani da al'adu daban-daban a cikin sa al'adar malam bahaushe fulfulde ibo da kuma yoruba kuma an yi amfani ne da yarukan hausa da turanci hakika film din gidan danja an yi amfani da hikima basira da kwarewa a cikin sa tare da kwararrun ma'aikata da kuma ingantattun kayan aiki Film din gidan danja ya hada manya-manyan jarumai waɗanda aka dade ana damawa da su a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Daga cikin jaruman akwai Sani Musa Danja, Yakub Muhammad, Sani Ma'azu, Saratu Gidado, Maryam Boot, Amal Umar, Aisha Humaira, Umar Gombe, Abdullahi Amdaz, da kuma da dama daga cikin fitattun jarumai daga arewaci da kudancin Najeriya. Sani Musa Danja shine mashirin film din gidan danja yayin da Yakub Muhammad ya zamo mai bada umarni
Yanzu haka dai ana ci gaba da daukan wannan kayataccen film din mai suna Gidan Danja.